Assalamu alaikum yan uwana al'ummar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kuna ganin wannan bidiyon da nake yi a nan kasuwar Kantin Kwari, wato layin ta Ambu, wanda guri ne ya amsa sunansa inda al'ummar Annabi Muhammadu suke shigewa. To amma an samu wasu munafukai suke neman dole sai sun tashi al'ummar manzon Allah sun gine gurin. Saboda haka gashi nan kowa an kaɗe masa rumfarsa, wato an maida gurin filin gurin ana buƙatar za a gine hanyar al'ummar Annabi Muhammadu. Saboda haka yan uwa, dan matsayin sayyidul wujudi, dan kaunar ku da Annabi Muhammadu, dan alfarmar wannan watan mai albarka mai girma, duk wanda ya ga wannan bidiyon dan Muhammadu Rasulullah ya kokari ya tura wa yan uwa masoya Annabi Muhammadu su yi addu'a alfarmar wannan watan mai girma, watan shugabanmu fiyayyen halitta Annabi Muhammadu. A yi addu'a kan wannan musiba da take ta damun al'ummar Annabi, Allah ya kauda ita, Allah ya yaye, Allah ya ɗauki wannan musibu da bala'o'a da suke damun al'umma. Allah kai mana abubuwa saboda girman sahibul husni wal jamali Muhammadu Rasulullahi, albarkacin nurul bahajati wal kamali sayyidul wujudi sallallahu alaihi wasallam. Dan Allah dan uwana, dan Allah yar uwata, dan Allah dan uwana yar uwata, dan Allah masoya Annabi Muhammadu, ku tayi addu'a kan cewa wannan musibar Allah ya kwantar da ita, duk inda bala'i yake Allah ya yaye. In ka ga wannan sako ne a gurin ka, amana ce ka tura a masoya manzon Allah, su ma su gani, su ma su yi addu'a Allah ya dauki wannan musibar, Allah ya dauki wannan bala'in saboda sahibul husn wal jamali Annabi Muhammadu. Kuma duk wanda yake da hannu akan wannan abin, Allah ya kaskanta shi, ya tozarta shi. Ayi addu'a akan haka. Muna neman taimakon ku saboda girman Annabi Muhammadu. Allah ya girmama shi saboda ya bi shi, ya yi bambadanci magiya, kuma ya ba shi sirrin komai. To dan girmansa, dan kaunar da kuke masa, ku yi kokari ku tura, ku sharing. Allah subhanahu wataala duk wanda yayi, Allah ya biya mai bukatarsa, dan girman manzon Allah, dan girman manzon Allah, dan mutuncin manzon Allah, dan karamcin manzon Allah, dan sahibul husni wal jamali Muhammadu Rasulullahi. Duk wanda ya kuntata wa al'umma, Allah ya kuntata masa. To ga amana nan na baku, in kun gani to ku tura. Ni ne dan uwanku masoyinku Zakiru Mansuru. Allah ya isa, Annabi Muhammadu ya isa. Ya kamata ku fahimci wannan. Assalamu alaikum.